Jama'a assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, mai girma kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha CP Muhammad Usainu Gumel, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa lakabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarni mun ja hankalin al'umma musamman matasa a wannan lokaci wato na Maulidi, musamman lokacin da aka gudanar da takuta, wanda aka ja hankalin al'umma akan cewa fa duk wanda ya san zai fito ya yi yunkurin tada hankalin al'umma a wannan lokaci da al'umma suke farin ciki, to ko shakka babu an baza jami'an tsaro domin ganin cewa kowa ya fito wato ya zo hannu. Waɗannan matasa da kuke gani su 29 an kama su wurare daban-daban wato da waɗannan makamai da kuke gani, sannan kuma ga sunan kala-kala, wuƙaƙe ne, adda ne, to wannan ko ƙaho ne ko ɗan bida gashi nan dai an masa tsini, almakashi ne, hada wannan ga wani dai kayan maye nan da kuma wato wannan taba da kuke gani na wiwi wanda ga wata ma ɗanye ce a ciki, wanda yanzu haka mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Banfai, wanda kuma ya ba da umarnin faɗaɗa bincike akan wannan lamari. Da zarar an kammala bincike za a gurfanar a gaban kotu domin a yi wato hukunci. To ga su dai zan kira waɗansu daga cikinsu domin ku ji abubuwan da suka yi da kuma da me aka kama su. An ce dama fa waƙa a baki mai tafi daɗi. Kai ɗan ƙaramin nan fito, na ga sai cije baki kake. Kai ma fito mai yalwar rigar nan. Kai ma fito, na ga da wani ƙaramin gemunka. Kai ma taso, kai mai gashin nan. Kai ma na kusa da shi zo. Ku bi magana da ƙarfi ba. Gaskiya za ka gaya mun kaji? Magana da ƙarfi. Me sunanka? Suleiman Sani. Shekarunka nawa? 18. A ina kake da zama? Madiga. To ga ka a wajen 'yan sanda, me kai aka kama ka? Gaskiya za ka gaya mun. Da makami aka kama ni. Wani irin makami? Faranka. Faranka. Me faranka? Dogon makami. Ina yake? Kai da aje. Wannan ne faranka? A ina ka samu? Ba ta ba ce ba. Ta waye? To me ka fito za ka yi da shi? Gaskiya ba abin da na fito zan da shi. A'a, amma ka ɗauko ka fito da shi? Na fito da shi ne kawai. To, yin magana da ƙarfi. Me sunanka? Abubakar Salisu. Shekaru? 28. Unguwa? Kabuga. To me kai aka kama ka? An kama ni ne da taba wiwi. Wace a ciki? Ganyenta ga ta san wacce. Wace? Ga ta san ganyenta. Wancan ganyen? Eh. To ya aka samu wannan ganye? Gaskiya za ka gaya mun ko? Kuma mu uku ne aka kama mu da ita. Me ake da ita? Shanya ta aka yi a saman kwano. Saman gida. A ina aka samu ta? Da muka shigo ne sai muka ganta a saman kwanon, sai aka yi mana magana, shine aka ɗauko ta wayanda suka zo. To yanzu kai magana ta gaskiya wani irin harkoki kake yi musamman Ni ina jan su kuma ina siyar da ita. Ita me? Ita taba. Da ina kake ɗaukowa kuma ina da ina kake kaiwa? Ni kawai kawo min rabi ake, in aka kawo min rabi sai in siya a nan bakin Al-Taslim. To suna na Abdulsalam Adam. Shekaru? 21. Unguwa? Geza. Me kai aka kama ka? Taba aka kama ni da ita. Wace irin taba? Salatif. Ɗebo su maga, ɗebo su. Kai, duka guda uku? Duka guda uku? Duka guda. Nawa ne? Ni da mai gidana ne mun karɓo ta a Ciranci mun taho kuma za mu. Me kake yi da ita? Aka kama mu da ita. Zuwa yake in ya yanka sai kokkolla ya siyar. Kai kuma fa? Ni kuma yaron sani. Kai? Ƙarami da kai? Allah ya kiyaye. Kai mazo. Suna Umar Shahi. Shekaru? Shekara ta 20. Unguwa? Unguwa Rijiyar Lemo. Me kai aka kama ka? Ni na fito takuta, na yi shigan mahaukata, na yi aski sai na Shigarwa? Shigan mahaukata sai na aski da kitso sai na riƙe taɓarya. Da ko taɓaryar magani? Daga sama muga? Sai na ɗora ta kafaɗa ina ba mutane dariya. Da taɓaryar? Sai aka kama ni. Ajiye? Allah ya kiyaye. To yanzu tun da ka ce shigar mahaukata kai gaya mana kai kana da hankali ko baka da hankali gaskiya? Ina da hankali ofisa, abin da saboda na saba yi ne duk shekara 4. To kai baka tunanin zaka tsorata mutane su fita a guje su siyasar da wayoyinsu da kayansu? Wallahi ofisa. Yanzu ka bi kan mutum da wannan kan naka da Allah yake kai. Suna Abdullahi Ibrahim. Shekaru? 17. Unguwa? Dala. Da me aka kama ka? Almakashi ne. Ina yake? To ajiye. To ku zauna kamar yadda kuka gani yanzu haka dai suna hannun 'yan sanda kuma za a ci gaba da gudanar da bincike. Muna godiya ga al'umma na haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci domin gaskiya
kama waɗannan fa ba ƙaramin nasara bane. Yanzu waɗanda sun shiga cikin al'umma musamman taron mutane na ranar takuta, Allah ne ya san irin illar da za su yi da kuma ƙwacen da za su yi. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Jama'a assalamu alaikum.